Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara shirin tsige mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo bisa zargin aikata manyan laifuka a ofis, amfani da mukami ba daidai ba da kuma karya amanar jama'a. Jagoran masu rinjaye a majalisar Lawan Hussaini Dala ne ya gabatar da takardar sanarwar tsige mataimakin gwamna a zaman majalisar, inda ya bayyana jerin zarge-zargen da ake yi masa. A cewar takardar, ana zargin Gwarzo da karɓar naira miliyan 1.5 duk wata daga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano tsakanin watan Yuni na shekarar 2023 zuwa Janairu na shekarar 2024, wanda jimillarsa ta kai kusan naira miliyan 462. 'Yan majalisar sun kuma yi zargin cewa ya ci gaba da karɓar naira miliyan 3,255 duk wata daga watan Fabrairu zuwa Yuli na shekarar 2024, wanda ya kai jimillar kusan naira miliyan 726 a cikin wannan lokaci. Takardar sanarwar ta kuma zargi mataimakin gwamna da sauƙaƙa biyan kuɗi da ya kai naira miliyan 440 daga kamfanonin Novamed Pharmaceutical Limited, wanda ake zargin an yi shi ne saɓanin dokokin siye da siyarwa na gwamnati. Takardar tsige shi, wadda 'yan majalisu 38 suka amince da ita, ta bayyana cewa waɗannan zarge-zarge sun kai matsayin manyan laifuka kamar yadda shashi na 188 ƙaramin shashi na 2 na kundin tsarin mulkin tarayya Najeriya ya tanada. Bayan gabatar da takardar, ana sa ran kakakin majalisar zai sanar da mataimakin gwamna a hukumance game da zarge-zargen da ake yi masa. Idan kudirin ya samu rinjayen ƙuri'u da kundin tsarin mulki ya tanada, majalisar na iya neman babban alkalin jihar Kano ya kafa kwamitin bincike domin duba zarge-zargen tare da gabatar da rahoto ga majalisar. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.